Zaki Production. Charles Mario on the beat. Zuciyata ke zan baiwa, kiyo karɓa lokaci na duk na baki ba canzawa. La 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 la, fidar sokin yi min, na kwanta ke nake yi wa soyayya. Sirrikar zan furzar ga keɗin ne tun da ba kya jayayya. Koramar so na faɗa don babu fita da ke nake son tarayya. Kwalliyarki ta ruɗe ni, shi kenan abin da zuci take buri ta sama. So ya sani nake shewa, ina murna gare ni ba da tamkarki. A rayuwata na samu a bar ƙauna ta saka ni cikin shauƙi. Ko da yaushe mun ka haɗu ba mu so mu rabu, a santa ba mai mun birki. Sarauniyar mata ke ce, kin zarta su lafazinki da alkhairi a harshe ma. Ko ina zan je tawa idan ba ke zuciya babu sukuni. Ko kalamai in zan ji in ba ke ba zan ji yosa kwai muni. Idanuwa ba sa gajiya agun kallon ki dan matsokar ki guje ni. Farin ciki na ya fara yana daɗuwa gamo da ke ya zama riba ga ruhi ma. Ko da mafarki in zan yi sai in ganki hakan ya sani nake murna. Kin bani zoben hannunki tuni na sanya bisa hannuwa na ya zauna. A tambaye na bar sona, a amsa ta cikin dubu ke zan nuna. Zuciyar duka kin sace, na shaida kin cike sahi-sahi da gefe ma. Na yi dacen soyayya, dangi kuto abokanai ku yi min barka. Don halin ta kwai kyawu, fannin natsuwa ta ko ina ba na shakka. Ta ƙware gun addini ba ta wasa idan da ke ya zan koka. Rabbi Allah na gode, ka ban kyauta banda kaiwa zai bani ya ƙarawa. Zan kula kya ko yaushe na yi gadinki, ya san kiwa zai taddo ni. Zan zamo ne angonki, ke matata masu da yau sun bar ni. Mun yi nisa mun yi gaba, a soke nan mun haye sama kan tsauni. Burkar raya wuranki, zo mu tafi shale laba mai damunki. Mama.